mulki, wallahi kada dan ka samu mulki wallahi ka bari wannan damar ta ruɗe ka, wallahi ba ta tabbas. Da mulkin ma Najeriya da ake na shekara 4 ko shekara 8, shekara 8 din kamar yau ce. Mutum suka gama mulkin ɗazu na tahowa da wani abokina sai ce mai ya ga tsohon gwamna kaza da sanda yake tafiya, ba ma kowa tare da shi. Akwai kwanakin baya muna gani, kun san gwamnoni a da har yanzu su masu ko sun sauka su daga bibi ana ba su jami'an tsaro su bi su ba su kula, su bude ma kofa su kaza. Gwamnan an gani da kanshi ya bude mota kashe shiga, babu ma wanda zai bude mishi, ya ga mulki babu ma wanda zai bude mishi. To wallahi in ka samu mulki ka ya hatta ku rika tuntuba wanda suka gabace ku a cikin kuma kuna so ku yi nasara. Ok, dukiya ce ka samu, to ka je ka samu wanda ya riga ka a cikin dukiyar, ka rika riskar su baka shawara, su nuna ma yadda ya kamata da abin da ta sa dukiyar ka ta dore. Je ka same su. Mulki ne ka samu, je ka samu wanda gabace ka a cikin mulkin, ka ziyarce su baka shawarwari, su gaya maka halin da suke ciki da lokacin suka mulki da yadda suka sauka, domin za ka zo ka same su a wurin ne ai.